na yi jinjina da makasa, na yi jinjina da makasa gurfin mane ne da kwallo alkhairin ku ba ya bacewa. Zan yi kira ga matasa gurfin mane da kwallo, Allah ya kare ku, Ibrahim na gaida ku, kuma ya kyale ku sada zumunci ne ya aikin ku. Yanzu zan gaida kuwa da sunan shi gaba ɗaya. Abdulaziz na gaida kai, Hashimu na gaida kai, Zabiru kai ma na gaida kai, Abdulmalik na gaida kai, Sa'idu na gaida kai, Hamidu na gaida kai, Harisu na gaida kai, Nabiru na gaida kai, Jamilu na gaida kai, Sa'idu na gaida kai, Husaini na gaida kai, yanzu zan kira mai yabo. Baban mu Shehu na gaida kai, Adamu na gaida kai, Isuhu na gaida kai, Sani na gaida kai, Zakari na gaida kai, Ya'u kai ma gaida kai, Sa'idu kai ma gaida kai, Isa ma gaida kai. Yanzu za ni kira mata suna an gaisa kowa, kan da kin ji na gaida ke, Zarki ma gaida ke, Hussein ke ma gaida ke, Hussein na gaida ke. Garin masoyi mai nisa ko ya zama nisa, kun sada zumunci mai kari har ma kun kusa. Nan za na tsayawa Ibrahim ba na cimma kwakwalwa ba.